sabal khair kalaman der no gulikum kelimat kulu bag zulma kan kalam gadame om kamal lekin ar barja na karal kalam alagan ken bag lazis oh jamil um karalu kalaman der no gulikum awulan alayla akar yum akar yum la yam البريد متانا اني دارين في كل بندي او ضابط يسلم مهمته والمهمة كان سلم ليك انت تعرف تين مكسولي بتاع ما في دول بولدو كالبريد ولا في دول بولد دكتور ولا في دول بولد مولان لكن كان على مو لازم تكون دكتور ولازم تكون مولان انا واقف قدامهم ده ani ma ji nay ni sake ani na kuna gadin sai ku arba ta mani ana ku ta ri ma sai ga jama'a ko jama'a ba ta na wuka da ka fi sa ba fakir lakin ga darna sokol ta jama'a basila kan fi wadu 50 kuma mun ari le malazun sane kalaman gure kun kalam da mun shana der na sajja na shi ko na sajja dubati lakin da mun ma karasi de la ni na gar na kugu ku hintun kulu kun bade na yi ta ko bu kan ni da rin bi kulu wa fi ku kana do mema lazim ya kadar mema ba tom da akhara yau mani ma shi fo le ta min le ya ma yi bi christmas ani da rin bi kulu motan bitani motan jinu sudan lazim ye shor be nafsu be mumbele ku bele po goriya yaw do me manin machine ni machine po wala janabi so kan ya man wen wala man wen wal gar fi madina jiba amun bitakum amun bitom fi yetkum lazim kaman ye dor fri ashan ya rab jinu sudan fi amun ku fi jalalaman magdud fi dola da yau da kalam da yan da yan gule kuma wai alalam da talena man mele sab yau da sa rapo yin sudan kan mai du malam ku wukit du baral gadi de kulu ku juza min kum ani na rol na bele kuna so kan ta gata fi madina wani ta gata fi gaba ani na rol na bele uso na be weda uso na le nusal shan jinu be kun dol wukit badena shan ni deri na rel bele de ani na kuna gadin talaba ko wa da be malam sanya min kati miya washara gam wasir madar sabta na kulu gardo wukit ni na gumna saba tumsi bar inta balga salafa sai amito masu kule de ni na barja juwa ani na gane la kansa saba ban ma gane la kansa saba dum la apa gito mo raja le masker bitom wani na tale na bara ani na gulle ya jama do da mo shinwa sa dum da re wuru na rujal an mani rujal zeu wo ka da kanin ma ma she na madarsa ta ni na gane ba choya gud ma ja kan madar ya mu ji bayna um kan ma shi baladum ma shi ja u kan fi rakibawul bu gulu char riya u tal boli da kan ma shi numlel bu sultan ma shi kala mom u galinta nar ja nam shi da kala ma talaba u ke ja amul deployment le basila batom da wani na gana kallam bu do bu shu nafsu arabana u ke do na fursa ani na gulu ani ma bu kalam gulu wa bu gulu kon ko wat kon ko gom gude kalam kon ko kali ta ya bakar bakar isi bakar gulu ani na de ani ru jazir wa yaw da ni ras betal bele de de ta kata ta wa talaba munana inta ma ta bi bele ta zakir betal de a ta durbu ku binti wani ne baktula ku dole ga saluna galfi kalam anin guna ma fa kalam
kama duma jaga ukala mbiru tandenga yali ya jama senyanya wen lal ko gaji jal ben gat ko wi jal ka gat kaya kusaka makala haja sultan akol ma tergam gale intun garas uta kwan ku mutalaba ukida nyanya wen gal fi jini na da gal ko ma bu kalam ta na no gulu gal ku jama ke to ukula ke kala zin tu mamshi on fa rajya wani na fadalna wani na mulai tu babu ta na ni na kuna almasik lijina tam sa kam sai soga akal ya tla bar al babbal fi madrasin yabdal wani na mashin ne shu kala ma tare gulu hauda ni tale na man madrasa le gaba ukit ba akhir gam sama gan mashi warana asa rabia betom wakum fi mayo mabel arabia betom wakum fi mayo mabel ukan mai ne sala mema ni la mena asa la betal bolis kubat beta dugal fi ukit ya ni ne shubna rabia je do tom ja ni ne kalam na wadi sin den degel gulo den agiti sharne be sala betak de dugal fi asa ne shubum kalam ta bakar wa shakral gudum kan arba nafar kan fi war bugula ta bolu bu wa wayin wa da shi wa wutan mai yoyo ya wure la sakar gudam ni na gulan itu mai sakar gudam ni tun ne sin yi in tuma go fi jam a shan ta laka da jama'a da kulu lakin ma ni sala bare abu wasa ra na murba zu na durbu wakil bakar ya kala rabiya ba tom ata alandi da tarihi ma ba sai gilu ma ba tabun balga wa ga be gulan da na nunu gunar bar wakil ni na bade da nyanya tu kai ni tun alama ni tu gisa da bale fi ko da katir ku fo da ma bamba ku bale fo gru yal ni da ri namun bita jinu ko ma satir da ri namun bita jinu lazim ko ma satir ku ma bu dole harfa razin gala san man falan ani na kuluna be ni zuwan bita na be banat bita na ani na ran na bale mabru da kun ku kiram dan ni da ri motan bita jinu sudan layam yi christmas ye do mun sita le sita badun do ya ba fi share kan fi do la ba fi share ya kun maksuli abta ku da ya wuri kalama lawul kalama lu mutu anin ma narjele kun tani na jamale da ayi sallam mai mutu ku yi wasil ana mu maja u kuma da kolkol an sallam report intu mamulje shunu lazim je wol naji shal koyi al mijrim lazim naji tamal mom ya jama bu galgal motan bata jinu ku bu galgal balal lazim ya dabu shan yim ci wara ganun ke yom da yentum ka da da lamaliye yabda man je wa nation security u bonit intum ada shem te shelum mai maku da ya wada kan yom angu al babdul fi maskarat ay kun yazin fi maskarat kuma yi mubara kuma yi shi ya muli mahal kan fi haje dum ya kun wego da kan maskar bitom kan fi mukila yitu ma ga zarta al gwade la ya tare ku ya da mal mahal da ni da rin jinub da lazim ya gitu ba jinub da lazim ku gitu ba a sha ma bu dole ya fara su wanni na kuluna nan su wara ganin kada da mai mabta ku mintu kada an mai dahniya an muke mabta dar kan mai yanga kai kallon fo gobe ma fa haje guduru fi jo ani ma da rin la betal ga ani ma da rin sala dar sala kan dar tu sala ai kun da hinu tulle mabta ku ta ta ku gida ma yi sibu ka ma fa dar sala kalam da ndai na gumfo ku atawon bai na ku daban inu bi ren mu kila fi do bi shum nafsu asan min falan ku fi do bi shum nafsu asan min falan ku fi do dar bi shum nafsu rabana ku ma bu dol asan min falan zia gani afanan bu gul gal ma bu din asan min din ku ma bu dol asan min dol mu kila bu ta bas da min bu ta cha bu ta na wal manatigna ani da yarin yin da tawun ma ba yabda man je wal police
wannan shi ne security wai tun ga mana da shuk da ku da ramasa almana na in tun shuk da riga ni na ga na ko ana ma kuma rakon kuma ja ani ma ba fara bi kullu waka a shani da shuk ma fa fara bai nana da mai mai donna amana jinu da maksuliya batana ani na bugot kuna shar arab tane sowa bi kullu amala ni ba mul ni ba mul sowa goli di shakal tun lel wonar a shana min da kun ba sata kunnaki na sai security kunnaki je kai tun da tawun ma ba in tun shub tere ga nina ba tawun fo ku tere ga nina ga na fo ya da nina da yari ma da yari ka raye alla bonwel marul in tun ga ma bi ayam yi mashakal ay kun gatir karaba da bishare da da shogol ba taku a shani ma da yari arbe jiri ba de yim yel ga yal la fin bi share ko yim sha se lo adis ke de shogol bi takum gaman in tum de kuna arizi a shani ma de ri ni haya ya sel fi yide de ri yide ya mulbe salam da ka ni te be salam ya uda jama de bugul de bata ji duna in do ja wa mul kalam far pogu ani ma bakbal zamana zakarlekum yo mata an gudu arajin ma bolin martai amuta haja kabo la muta haja ko wala du class kuma bu do bugot mun miten sana akamu wala ma kamu inda mu da ta kin tai utumshi ka kar kalamu de kalamu ta alweda la bina ta jinu sudan alweda ya jama'a yadda munana anin weda da lamaniya kan wannan na funa na kun kalamu wa shafa ta ginu sudana yau hedo u kan ma wannan ginu ma kun fe waya da fogo kan mata ka da nina ka je wal waya da lamun ya lukura boli na san shigurti kalamu ta na kun wa wani na bo wannan na funa ma kun fi gabele kada ku kun fi gabele kada ku kun fi gabele kada wai da yadda munana suma imke le motan buta ginu sudan kalam kun kalam zeda al muki la sai dena weda da lamenia motan mai nuni haja kan wena kalam na an mata kan motan ma bu gune haja manata del kulu ma la fenom kuma fi muki la ni na arfin weda wukin kuna fi nuwe ani ne bukalam berzan wer bitanal basit mal mal madid manche bu ni jogin jema wani na machine kuma bin war ma ki mana gina fi malakal ki kiyo gulo shi kiyo anina gulo kwis anina gina bi barka zal bar mun shi fa e gulo girmara ai tawara gulo girmara ai tawara inu de gulo inu de anina gina ina bi muro e gulo min andire andire fara fara da kula ni na machine yena finya gwara ta farana gulo ta farana wani ne machine a ga del kulu de lukat batana de ma bu faru guna kuma bu kal wede batana ani ma na wede kala batana kana bu gulin tun je wede da lamuni a lukura wede da jinu su ne na ne gebu jinu bin da yaro ma da yarinu ani na ne gebu kwani bu gibe mai da shukura